Nura M Inuwa a cikin wannan waƙar tasa ta gidan sarauta. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri namu a yau. Kadai ku manta idan har ka kasance bako ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alama nan ta ƙararrawa domin ci gaba da tsintar ayyukanmu akai-akai da zarar mun ɗaura. Na tabbata da lalle zahiri Nura M Inuwa ya kasance ɗaya daga cikin fitattu sannan kuma shahararru. Haka zalika kuma mawaƙin da ya daɗe yana taka rawar gani a kaf faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya har ma da ƙasashen ƙetare. Na tabbata da lalle zahiri Nura M Inuwa ya yi shahara a kaf faɗin kudan maƙotan Najeriya ko kuma in ce maka Afirka baki ɗaya ana sauraron waƙoƙin wannan fitacce sannan kuma ingantaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Na tabbata da lalle zahiri wannan waƙa ta Nura M Inuwa wato gidan sarki, wannan waƙa tasa ta doku sannan kuma ana matuƙar rububinta sannan kuma ana matuƙar ƙaunarta. Na tabbata da lalle zahiri ko kai zaka so ka ji wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai taken suna gidan sarauta. Na tabbata da lalle zahiri wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai taken suna gidan sarauta fa ta yi matuƙar yin da idan har ka saurare ta zaka ji fa tana matuƙar ratsa zuciya da jiki. Kada ku manta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa group da kuke da su na Facebook, Twitter, Instagram har ma da na WhatsApp, domin hakan yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwar ci gaba da zubo muku zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Na tabbata da lalle zahiri danna mana subscribe da kuke yi shine yake sawa a sanar da ku da zarar mun saki sabon aiki. Mun gode da sauraron mu da kuka yi, sai mun haɗa ku a shiri na gaba da yardar Allah mai kowa mai komai. Nura M Inuwa a cikin wannan waƙar tasa ta gidan sarauta. Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani zazzafin shiri namu a yau. Kadai ku manta idan har ka kasance bako ko kuma farko a cikin wannan tasha tamu, to muna masu roƙonka da ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alama nan ta ƙararrawa domin ci gaba da tsintar ayyukanmu akai-akai da zarar mun ɗaura. Na tabbata da lalle zahiri Nura M Inuwa ya kasance ɗaya daga cikin fitattu sannan kuma shahararru. Haka zalika kuma mawaƙin da ya daɗe yana taka rawar gani a kaf faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya har ma da ƙasashen ƙetare. Na tabbata da lalle zahiri Nura M Inuwa ya yi shahara a kaf faɗin kudan maƙotan Najeriya ko kuma in ce maka Afirka baki ɗaya ana sauraron waƙoƙin wannan fitacce sannan kuma ingantaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Na tabbata da lalle zahiri wannan waƙa ta Nura M Inuwa wato gidan sarki, wannan waƙa tasa ta doku sannan kuma ana matuƙar rububinta sannan kuma ana matuƙar ƙaunarta. Na tabbata da lalle zahiri ko kai zaka so ka ji wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai taken suna gidan sarauta. Na tabbata da lalle zahiri wannan waƙa ta Nura M Inuwa mai taken suna gidan sarauta fa ta yi matuƙar yin da idan har ka saurare ta zaka ji fa tana matuƙar ratsa zuciya da jiki. Kada ku manta da yi mana sharing bidiyo namu zuwa